Shin da gaske ne wannan mawaƙi ya rasu? Muka fara bincike a cikin gaskiyan al'amari domin mu san yaya abin yake. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun gungu. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na fayyace muku gaskiya. Wato kamar da yadda kuka sani a 'yan kwanakin nan ne aka fara raɗe-raɗi da yaɗa cewa wato shahararren mawaƙin nan kuma fitacce a masana'antar Kannywood wato Garzali Miko Allah ya yi masa rasuwa. Wanda daga jin wannan labarin mu kuma muka yi tsalle muka fara bincike a cikin gaskiyan al'amari domin mu san yaya abin yake. Shin da gaske ne wannan mawaƙi ya rasu? Ko kuma dai yana nan da ransa? To ku biyo mu cikin wannan shiri har izuwa ƙarshe inda za ku ci cikakken bincike namu a inda ya tsaya. Za ku ji cikakken yadda lamari yake na gaskiya ba tare da jita-jita ba, don mu wannan gidan TV mun yi alkawarin cewa za mu ƙaddamar muku da ƙaddamarwa a cikin gaskiya ba tare da mun yaudare ku ba. Don haka za ku ji daga bakin wannan shahararren mawaƙi kuma fitacce a masana'antar Kannywood wato Garzali Miko, inda yake wani bidiyo a cikin studio yake cewa wannan fa magana da ake yaɗawa ta cewa ya rasu, to yana nan da ransa kuma yana shirya muku sababbin shirye-shirye, kowanne irin shiri da muke wanda za su ƙayatar da ku kuma su sa ku nishaɗi. Don haka ku biyo mu domin jin ta bakinsa. Bidiyo ne wanda shi ne ya yi bidiyon da kansa kuma ya yaɗa na cewa yana nan da ransa, ba abin da ya same shi kuma ko ciwon kai bai yi ba, bare kuma a ce yana jinya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyin mu na fadin duniya ga baki ɗaya. Ana ta raɗe-raɗin Garzali Miko Allah ya masa rasuwa. To hakikanin gaskiya wannan magana ba gaskiya ba ce. Ni abin da zan ce da masoyana su kwantar da hankalinsu kuma ina ƙara ba su haƙuri. Wani bawan Allah ne aka samu a Facebook ya ɗora ya ce wai Allah ya min rasuwa. To ka san harkokinmu na jama'a ba ka raba mutane da cece kuce. Shi yasa nake ƙara ba wa mutanen mu haƙuri da siya haƙuri, a daina ta ƙananan maganganu. Ni dai ina nan a raye kuma ko ciwon kai ban yi ba. Na gode masoyana yadda kuka rika bugo waya hankalinku ya tashi. Allah ya mun rasuwa, hakikanin gaskiya na gode na kuma ji daɗi. Wannan yana nuna cewa ko da yau Allah ya sa na bar duniya ina da mutane. Na gode sosai. Masha Allah. Muna nan muna ƙara ci gaba da bincike akan mutuwar Maryam Yahaya, wanda shi ma ake ta yaɗawa ana cewa Allah ya yi mata rasuwa. To shi ma muna nan muna kan bincike, da zarar mun kammala bincike za ku ji mu da cikakken rahoton namu akan ita ma nata bayanin. In kuma mun samu jin ta bakinta, to shi kenan. Muna matuƙar godiya da kasancewa tare da mu a wannan gidan TV namu mai albarka na NTG1 TV. Sannan muna matuƙar godiya da irin goyon baya da kuke bamu na subscribing da liking da kuke mana a gabaki ɗaya bidiyonmu. Don haka muna roƙon a wannan bidiyon shi ma ku yi mana liking sannan ku yi mana sharing zuwa gurin 'yan uwa da abokanan arziki. Muna godiya da goyon baya da kuka bamu, wanda na cewa wannan gidan TV ma ya kai subscribers sama da 1000. Mun gode sosai. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakinku ko kuma tambaya. Mun gode.